Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da yau. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan sake gabatar muku da labarai na wanda nake fitar muku a YouTube dina mai suna Shamsi BK TV. To ku ci gaba da sauraro na cikin yardar Allah. Yanzu ma zan sake kawo muku wani sabon labarin wanda yake faruwa a jihar Zamfara. To sai dai wannan ba karanto muku zan yi ba, a'a. Direct za ku ji shi kuma ku saurare shi daga BBC Hausa. Na gode. Ku ci gaba da sauraro na a wannan tasha mai suna Shamsu BK TV. Kuma sannan ga wanda Allah ya ba shi ikon gani, to ya tsaya ya daure ya kalla, ya fahimci me na saka a kai ba farkon gabatarwa ta ba. Idan ya saurari iya gabatarwa ta ba zai fahimci abin da na saka ba. Na gode. Sannan ga wanda ya samu dama ya daure da mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like. Wannan shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku labarai ta cikin wannan channel mai suna Shamsi BK TV. Na gode. Yanzu haka ne jama'ar garin Dan Kurmi da na sauran wasu garuruwa a yankin karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara suna cikin tsaka mai wuya sakamakon matsalar tsaro da suke ci gaba da fuskanta take kuma sauya salo, a cewar wani mutumin yankin wanda ya buƙaci a saka sunansa bisa dalilai na tsaro. Wanda a satin da ya gabata an ɗauke matar sarki Dan Kurmi da ɗan jariri da kuma wasu mutum tara daga cikin da aka samu salwantar rayuwar ɗaya daga cikin mutanen makwabtan sarkin. Kuma yanzu mafi tashin hankali maran nan sun dawo da wani sabon salo, kamar abin da ya faru a shekaran jiya waccan a duhon mai kulungu, wani manomi ya buga waken suya 10,000. Bayan sun gama aiki an tsince sai 'yan bindigar na suka kori mutanen da suka yi awon game da wannan kayayyakin noman da suka cira 10,000. Wani manomin kuwa a yankin na Dan Kurmi wanda shi ma ya buƙaci a sa kai sunansa, ya ce abin ma ya kai ga 'yan bindiga suna sara wa jama'ar ƙauyuka harajin girbi. Zan yi misali da ni ƙauyen da nake. Sun aza mana kuɗi naira 800 domin mu ba su mu yi aikin amfanin gonanmu, kuma mun biya. Akwai maƙotanmu irin su duhuwar Saulawa, irin su duhuwar mai kulungu, irin Bauɗi, irin Zagadi, irin Doka. Sun ga makera waɗannan ƙauyukan babu wanda ba su azama kuɗi ba, kuma sun biya. Bayan sun biya kuɗin kuma in suka je aikin sai 'yan bindiga su ɗauke su. Kaga irin zuwa saula sun biya kuɗi naira 300,000, kuma amma duk da haka dajin ya kasa shigowa. Yanzu wake in ka ce cikin gonakinmu ga yanan fari kar kasa, shinkafa ta kambule tana son yanka babu dama. Ko iska ya kada da ƙarfi yanzu zuba take saboda bushewarta. Wallahi muna cikin halin kakanika yanzu, muna cikin damuwa. To yanzu ya za ku da kayan amfanin gonan ku da ke gonaki? To ya za mu yi ranka da ita da dai ba damar ka in ka an ɗauke ka ba ka da abin da za ka ɗauka ka sauso kanka, wanda an dare ka ragi kuma an hana ka ɗebo, to ya za ka yi kenan sai dai abin da Allah so ba mu san yadda za mu yi ba. Wannan matsala dai ta jefa jama'ar yankin na Dan Kurmi cikin mawuyacin hali, in ji wani dattijo. Muna cikin dardar da rudani, wallahi har tsoro muka a ce rana ta faɗi. Ga yunwa inda mutum na ya tashi tun karfe 7 na safe ya kai 7 na mace sai su ba. Ga talauci, ba kasuwanci, ba a noma, ba a kiwo, babu hayar da za mu bi mu samu sauki. Ko ina an kan bango an danci. Muna kira gwamnatin jihar da gwamnatin tarayya don Allah a taimaka mu yankin nan Dan Kurmi, a kawo jami'an tsaro don Allah su taimaka da rayuwarmu. SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, ya ce sukan ɗauki matakin da ya dace a duk lokacin da aka kai musu rahoton wannan batu na harajin da 'yan bindiga kan sara wa jama'ar garuruwa a jihar. Sannan kullum muna kokari muna wayar da kansu jama'a cewa su guji ba da kuɗin, domin ba da kuɗin shi abin da yake ƙara musu waɗannan 'yan ta'adda karfin gwiwa na zuwa suna sa irin waɗannan kuɗaɗen. To amma idan jama'ar garuruwan ba su ba da kuɗin ba sai 'yan bindiga su kai musu hari. To kamar ga wuraren da muka samu rahotanni na irin waɗannan bayanan, mukan kokari mu ɗauki matakan tsaro da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro ga waɗannan wuraren. To da yake jama'ar wannan yanki na Dan Kurmi sun shiga wani hali na kakanika yadda ba sa iya zuwa su kwaso kayan amfanin gonarsu, me za ku yi game da haka? Tabbatar da muke badawa ga waɗannan shine lallai rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro za su ci gaba da ba da tsaro na musamman ga wannan ƙauyen da ma sauran wuraren duk da suke fama da irin waɗannan matsalolin a faɗin jihar Zamfara. Harajin girbin da 'yan bindiga ke sarawa jama'ar garuruwa da wani kakkausan tsokaci ne game da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da yin tsayuwar gwamen jaki da sauya salo da ƙara munana a arewacin Najeriya
al'amarin da shi ma ke matukar buƙatar sauyin salo wajen tunkararsa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To alhamdulillah kun kalli labarai daga BBC Hausa direct ba tare da kun ji murya ta ciki ko guda ɗaya ba. To ina mai ƙara neman gudunmawarku ta ku ci gaba da danna mana alamar like sannan ku yi mana subscribe. Wannan shine zai ba mu damar ci gaba da kawo muku labarai na duniya wanda yake wakana a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da sauraron mu, na gode. Daga naku Shamsu BKTV YouTube channel. Hukumar wadda take sanya idanu kan asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu a jihar ta Kano ta ce matakin kamun mutanen ya biyo bayan haramta amfani da kalaman batsa a yayin tallan magungunan gargajiya da gwamnatin jihar ta yi bayan da korafe-korafen jama'a suka yawaita a kan batun. Shugaban hukumar Dr. Usman Tijjani Aliyu ya shaida a BBC cewar a ƙarshen makon da ya gabata sun kama mutum 13 inda daga bisani suka kara kama wasu ƙarin mutum 17 da suka bijire umarnin hukumar duk da ja musu kunne kan amfani da kalaman na batsa a yayin tallata hajar tasu. Mun yi kwamiti ne na karta-kwana watan tax force don mu a dinga kama mutanen da suke sai da magungunan gargajiya wanda suke amfani da kalamu na batsa, wanda ita gwamnati fiye da shekara guda tana ta gaya musu cewa a daina saboda wannan abu bai dace da ɗabi'ar mu ba, bai dace da al'adar mu ba, kuma bai dace da addinin mu ba. Fara mu kwana 4 yau mun kama mutane sun fi 30 a gurare da yawa, kuma har yanzu shi wannan kwamiti na karta-kwanan yana ci gaba da aikin nan, kuma za mu ci gaba da kama su mu hukunta su. To sai dai shugaban kungiyar masu siyar da magungunan gargajiya ta hanyar amfani da amsa-kuwa a jihar ta Kano, Kwamarat Hafiz ya Musa Kofar Mata, ya zargi gwamnatin ta Kano da hana su amfani da amsa-kuwar ma baki daya wajen tallata magungunan nasu bayan ko kaɗan ba su amfani da kalaman da ba su dace wajen tallata maganin nasu, wanda ya ce hakan tamkar hana su neman abinci ne. Dan kalubalantar da muke guda ɗaya ce, wai sun ce kwata-kwata a daina tallata kowane irin magani da amsa-kuwa. Maganin nan an ce ba ma kaɗai maganin shawara ba ko maganin basur ko maganin rana, duk ba shi ba, kowane irin magani kake siyarwa a faɗin jihar Kano an ce in an ganka da mota da lasifika ko an ganka da baro da lasifika ko an ganka da MP3 da lasifika, an ce gwamnatin jihar Kano ta hana gaba daya. Wannan abu gaskiya lillahi wa rasuli bai mana dadi ba. Mun je mun same su mun yi magana da su, sun ce wai gwamnati ta ce a dakata sai zuwa wani lokaci. Ya za a ce kuma a ce ba a za a dakatar da amsa kuwa, mutane me za su ci? Ta dauko alamar za ta hana mu cin abinci. In na zo ihu zan yi da baki in ce ga maganin kaza, waye zai san ma na zo? Kan wannan zargi Dr. Aliyu ya ce gwamnati bata hana masu magunguna siyar da kayayyakinsu ba, illa dai gwamnatin jihar ta dakatar da amfani da amsa-kuwa wajen tallata magunguna ta sai nan da wani lokaci. Na ce duk wanda aka tarar suna amfani da kalaman batsan, 90% of them suna amfani da loudspeaker ne da mota ko da amalanki. To shi yasa gwamnati ta ce a dakata, sai an tace kuma an ba wa mutum dama, ko ma da loudspeaker baya magana batsa ya dai dakata a gani a yi shawara tukuna. So ake a tsaftace harkar ya zama komai da ake ana yin shi a bisa ka'ida. Wannan mataki na hukumar sa ido kan asibitoci masu zaman kansu a jihar ta Kano na zuwa ne makonni 2 da gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti karkashin kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aminu Tsanyawa domin sa kafar wando daya da duk wanda aka kama da irin wannan laifi. Ko a gwamnatin da ta gabata a Kano ta Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ta ɗauki makamancin wannan mataki a kama masu aikata irin wannan ɗabi'a ta amfani da kalaman batsa yayin tallata magungunan gargajiya a faɗin jihar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya. Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.